Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Hubban Shadidan, wato dai so mai tsanani. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. So a yau muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi shahararre mai suna Hubban Shadidan, wato so mai tsanani, wanda Bilkisu H. Muhammad, Mrs. Awal by Force Zage ta wallafa. Wannan littafin ya kunshi soyayya madarata, takaddama a rayuwa, cin amana, makirci, yaudara, tausayi, zamantakewar iyali da wasu a cikin wasu, wanda yake zuwa muku daga taskar Hausa Novel TV. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Dad, dama an maida ni mahaukaci, a rufe ni dan ai min auren dole, shine aka koro ni nan? Dad, mene muku? Me yasa ku kaskantar da ni? Mene muku? A rasa wacce za a haɗa da ita, sai kazama yar ƙauye jahila, yar ƙaramin mutane? Ni gaskiya Dad ba ai min adalci ba. Mubarak ya kira sunansa cikin kakkausar murya. Ka mance da wanda kake magana? Ɗif Mubarak ya katsa kiran, ya cire wayar a kunna kawai ya kafe shi da ido kamar wanda yake jira daga gare shi. Shin me ke shirin faruwa da shi? Zamewa ya zauna dirshan akan kafet, barin kansa ne ya dinga sara masa, ɗakin kuma na juya masa mai sauraro. Wannan ita ma Hajiya Zainab tana sashinta, ta kasa zaune ta kasa tsaye, tana tsoron ta inda labari ya koma wa kunnen Mubarak. Ya za ta yi? Nan da nan wayarta ta soma ruri, da sauri ta ɗauka, ta soma maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sannan ta kara a kunne. Mom, kun rusa ni, ba zan dawo ba, na bar ku har abada, zan mutu a nan, ba kwa son farin ciki na, kullum kuna nuna min kulawa, kuna nuna min ƙauna, har ina ji cewa babu iyaye kamar ku, ina jin cewa na fi kowa sa'a, amma lokaci ɗaya kun rusa komai. Mom, kuna son rayuwar wata akan tawa. Shin me isa za ku yi min auren dole? Me isa ba za ku bari na yi rayuwata ni kaɗai ba? Idan kun gaji da ni, ba wannan ce hanyar da ya kamata ku hora ni ba. Mom, kun fi kowa sani ina ƙaunar ku fiye da kowa a duniyan nan, amma dole ne na nisance ku, ba zan rayu da ku ba, ba zan iya ba. Mom, cikin tsananin tashin hankali take son magana, amma ya kasa ba ta dama. Magana yake zubawa kamar wanda aka sanya wa batur. Duk da yadda ta kai ga ƙoƙarin fahimtar da shi, bai tsaya ya saurare ta ba. Ita ma katse mata wayar yayi, ta sake bin layin nasa, sai dai ya riga ya kashe wayar. Nan ta bi ɗaya layin, nan ma ya kashe. Na shiga uku, an cuce ni. Ya za a yi na fahimtar da kai cewa ban san komai ba? Ya zan yi na fahimtar da kai cewa wannan makirar kakar taka, wacce zancenta tamkar wani zancen sarki, 'yan gidan nan suka ɗauka, mata da suke mai da ita tamkar wata mala'ikan mutuwa. Wayo Allah na, ina zan sa kaina ni kuwa? Sai kuma ta ci jalebe. Zan karya alƙadarinki Hajiya, zan kawo ƙarshen wannan mulkin naki, ko da kuwa bana cikin gidan. Sai na kwance miki zani, ba zan bar ki da mutunci ba, sai na zub da dukkan darajarki da girmanki. Muddin na rasa ɗana, ba zan bar ki ba, ba zan yafe miki ba, na rantse. Wannan alƙawari na ɗauka, alƙawari na kuma ba zai taɓa karyewa ba. Wannan kenan. Da safe Alhaji Usman ya shigo gidan Hajiyarmu, kallon inda yake ba ta yi babban lantana ta amsa masa gaisuwar. Gwiwa a sage ya miƙe zai fita, a tunaninsa idan ya haka za ta dawo ta kula shi, har ya dosa ƙofar da zai fidda shi daga sashen ƙala bata ce ba. Ya koma da baya ya yi tattaki zuwa gare ta. Miƙewa ta yi za ta bar gurin, ya sha gabanta tare da darewa a kan gwiwarsa. Tuba nake Hajiyarmu, ki yafe min, ban san laifin da muka yi ba. Nan tai masa wani irin kallo. Ka bani hanya in wuce, ko ka ji na ce kun yi min laifi ne? Ni dai kawai na san kun yi fashi da ni ne, saboda na yi wa yaron ku aure. Ni ba zan hana ka yin fushi ba, kuma auren nan ko mutuwa ne, sai na tsine duk wanda ya yunkurin rabawa. Da haka ni da ku mu zuba mu gani. Bata sake jin me zai ce ba, ta bar shi durƙushe a gurin. Kimanin minti 10 ya ɗiba a gurin ba tare da ya motsa ba. Zai iya jure kowane tashin hankali, amma ban da fushin Hajiyarmu. Zai yi duk yadda zai yi don su samu daidaito da ita.
nan ya miƙe cikin rashin kuzari tunanin ta inda zai soma yake, amma can ƙarƙashin zuciyarsa yana mamakin irin wannan tuburewar da ta yi. Zai so ganin kowa ce wannan wacce hajiyarsa ta fifita fiye da komai da kowa a wannan dangi nasu. Wannan kenan. Ta haɗa kai da gwiwa, tunani ya yi mata yawa, wani fanni sai ta dinga jinta kamar ba mutum ba. Matsaloli sun yi mata yawa, zuciyar tana rawa bisa abin da take son aikatawa. Shin idan ta ce za ta gudu ba ta baiwa hajiyar mu kunya ba? A'a, ta bayar. Tana sanar da yadda mutan gidan suke ta takun tsaka da ita duk a kanta, ta ɓata da kowa saboda ita, tana ganin kamar ita kanta hajiyar na yin da ta sani, domin a kwanakin nan tana ganin tashin hankali kwance a fuskarta. Ko da yake ita kanta bata ga laifin mutan gidan ba, in ta dubi hoton Mubarak sai ta ga ko ta ina ba su dace ba. Nan ta kuma ɗago kai ta zuba hoton Mubarak ido, wanda zuciyarta bata taɓa ɓatan hanyar ta so shi ba. Yana da kyau na ɗaukar hankali, in garman namiji ne wanda kowace mace za ta yi burin mallakarsa, gashi kuma ɗan gaye. Nan ta mayar da kanta ƙasa. Malam Hassan ya faɗo mata, wasu zafafan hawaye masu ɗumi suka samu damar gangarowa saman kuncinta. Babu wani ɗa namijin da na taɓa baiwa yarda kamar ka, babu wani ɗa namijin da na taɓa baiwa yarda kamar ka. Abbana ya baka amanata, ya sanya ina son ka, kai ma kana ɗaya daga cikin wanda suka koya min son ka. Soyayyarka ta gina a zuciyata tun kafin na san wacece ni, kuma tun kafin na san menene so. Na rasa abbana a gabanka, duk baka ji tausayina ba, ka juya min baya. Kullum gashi ina kokarin in cusa wa zuciyata kiyayyarka na kasa. Me yasa ba za ka zo ka ɗauke ni daga cikin waɗannan mutanen ba? Sai kuma ta miƙe tsaye, ta nufi hoton Mubarak, ta ɗauka ta juya shi baya. Motsin hajiyar mu ta ji, ta juya da sauri ta yi waje. Wannan kenan. Tuki yake cikin nutsuwa, shekaru ya ɗiba, soyayyar tana cinsa. Da zarar ya samu haɗin kanta zai fantsama zancen aurensu a gidansu. Ya sani ba zai samu matsala ba, musamman idan ya kama kafa da hajiyarmu. Murmushi lokacin da tunaninsa ya dinga haska masa, hoton fuskarta tana murmushi a gare shi. A ɗan nesa da gidansu ya yi fakin, ya fito a motar ya hau kai ya zauna. Baya so ya tura kiranta, ya fi son ya hango fitowarta. Kimanin awa ɗaya ko kyallinta bai gani ba, ya duro akan motar ya tattaki zuwa kofar gidan. Nan ma ya daɗe a tsaye. Marici ta fito daga gidan rike da rake a hannunta tana sha. Lokacin ta ɗora ido a kansa, ta yi ƙuri tana kallonsa kamar wacce ta ga sabon halitta, har ta soma ba shi dariya. Murmushi ya shi ma a ɓangaren sa da cewa, a'a, 'yan mata, kin sanni ne? Kada kai tai da sauri da cewa, haba ni ban san 'yan birni ba, balantana ma in san ka. Yanzu aikin sani. Wallahi hanyar jirgi daban, ta mota daban. Da sauri ta bar masa gurin, kafin ya yunkurin tambayar ta koma gefe, yanayin mata dariya. Sai ya kula kamar 'yan matan garin sun kulla kawance da talla. Tun da ya tsaya 'yan mata kusan 10 sun kawo masa talla, har abin ya so mu bashi haushi. Mariya ga ta taho tana kokarin shiga gidan, ya tsare ta. A'a, malam ya haka? Da Allah ne kaka sa na makara. Kaga talla zan tafi, ga kawaya na can kuma za su tafi su bar ni. Sai ya kada kai, da Allah kada ki damu, zan siya kayan tallan naki. Haka ne yasa ta ƙara kallon shi. Rogo ne fa da gyaɗa, kana ci ne? Sai ya jinjina kai. Me zai hana? Ai abinci ne. To fa, dama ɗan gaye na cin rogo? To gaya min, me zan yi maka? Yi hauri, kada gwagwata leƙo. Ina neman Aina'u ne. Da sauri ta kalle shi. Aina'u kuma? Wai kai baka san an yi bikinta bane ba? Gabansa ne wani irin faduwa. Ban ji ba. Me kika ce? Na ce an yi bikinta, an siyar da ita. Kaga ni zan tafi. Sai ya rike kai, wani irin ya dinga ji na kwasarsa. Da sauri ya haɗe da bango gudun kada ya faɗi. Ƙoƙarin tafiya yake amma ya kasa. Ya yi saurin sanya hannu cikin aljihu, ya ɗebo kuɗin da shi kansa bai san yawansu ba. Ya ce mata, muddin kika bani goyon baya, zan ƙara miki wasu kuɗin da suka fi wannan. Komawa ta yi ta tsaya tana murmushi da cewa, yo to ko ciki dai za mu shiga, in kuma ɗauko maka kujera to babu komai, da Allah ki bar shi. Tun yaushe waye kuma ya aure ta? Wallahi ni ban san shi ba, ita kanta gwaggonmu bata san shi ba, shi yasa kowa ke zaton sai da ita aka yi. To ina aka kai ta? Ni ma ban sani ba. Baki sani ba kuma? Mana shi yasa na ce baka sai da ita aka yi, aka haɗa baki da dangin mamanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya dinga maimaitawa kenan, inda ita kuma ta ce,
bara in tafi. Jiki a saliɓe ya miƙa mata kuɗin ta ce da shi, to ka gaida gida. Kafin ya sake cewa wani abu har ta shige gida, da ƙyar iya daga ƙafa zuwa gurin da ya fakin ɗin motar shi. A cikin mota layin Malam Hassan ya shiga lalube, duka babu gidan, tuni kamanninsu suka sauya, zargi ya koma yi. Malam Hassan ya ci amanarsa, shi ne ya aure ta. Nan ya ci jalebe, ya ce mai raba shi da Hassan sai dai mutuwa. Wannan kenan. Kudandina take a cikin barko, jikin tana faman karkarwa, jikin nan yayi zafi zau. Kusan kwana biyu tana cikin wannan hali, sai dai takan karfafa jiki duk lokacin da suke tare da hajiyarmu. A can sitirum ta jiyo hayaniya, muryar hajiyarmu ta jiyo cikin kwala mata kira, ta yunkura da kyar ta miƙe tare da yafa hijabi, tana kutsawa sitirum din da gwaggwakulu ta fara arba. Tare da Malam Hamisu sai mai gari, bata san sa'ad da ta fada jikin gwaggwakulu ba, haɗi da sakin wani irin kuka. Tsan gwaggwakulu ta rungume ta, ita ma ƙwalla ne ke fita idanuwanta. Aina'u, mun yi kewarki, a ce zan sake a idanuwana, ya isa Aina'u. Abin da ta faɗa kenan, tare da sake janye jikinta daga Aimana. Bayan komai ya lafa, hajiyarmu ta ɗauko hoton Mubarak. To wannan shine hoton mijinta. Gwaggwakulu gaza haƙuri tai. Hajiya, ya dawo ya karɓe ta a matsayin mata? Ai Aina'u ta yi auren muta Karaba. Wannan bayanin ya kulle musu baki sosai da sosai. To Allah ya sanya albarka, suka faɗa cikin haɗa baki. Aina'u, sai ki kai gwaggon taki ɗakinki, don ba zan bar su koma yau ba. A kunyace ta kaɗa kai bayan ta yi yadda hajiyarmu ta umarce ta. Ita ma hajiyarmu masauki ta kai su mai gari. A can ɗakin Aina, gwaggwakulu ce ke yi mata faɗa saboda tambayar Malam Hassan da ta yi. Idan har ke mai kishin kanki ce, ya kamata ki mance da kin taɓa saninsa. Ni kaina da ba ni yau ba ma na manta, amma ba zan yafe wa la'ananne ba. Gwaggo ki yi haƙuri, na sani yana sona, amma ba san me ya aikata hakan ba a lokacin. Cikin ɗaga murya, goguwar taku ta ce, ai sai kuma ki, mutumin da tuni ya sauya sabuwar rayuwa, yana can biri da matarsa. Dama ya zo ne kawai don ya ɓata miki rayuwa, bai samu kuma nasara ba, shine ya ce ba zai aure ki ba. Gwaggo ba haka bane ba, Malam Hassan shine ya zame mini komai, dan shine ya gyara rayuwata. Yana tare da ni tun kafin na zama mutum sosai, bai taba juya min baya ba. Ya yi min hidima ni da abbana, da yana da mugun nufi a kaina da tuni ya cutar da ni yadda nake son sa. Zai iya rinjaya ta na aikata duk wani abu na ki a rana ɗaya. Amma kuma duk ban aikata hakan ba, kuma bai ma aikata ba shi ma. Dan ya juya baya na ɗan lokaci, bai kamata mu masa wannan mummunar fahimta ba. Ya kamata mu masa uzuri, mu masa kuma zaton alkhairi. Nan gwaggwakulu haushi ya kule ta kuma ja tsaki da cewa, aikin banza aikin hufi, ai kuma sai ki ke wallahi ba kya kishin kanki, kuma ni wallahi muddin zan daga zuwa kina min wannan zancen banza zancen hufin, ba za ki sake gani na a gidan nan ba. Wannan haramcin ba da ni ba. Kun ji fa mai sauraro, sai ka ce ita abin da ta aikata a baya ta aikata daidai. Nan dai jikin Aina'u yayi sanyi. Ki haƙuri gwaggo, ba zan sake ba, na tuba. Sai kuma ta wanzar da murmushi a fuskarta. Yawwa Aina'u, ko kefa kada ki sake, kin ji? Ke fa matar wani ce, ki kokarin yi wa mijinki biyayya, sai Allah ya dube ki da irin rahama. To gwaggo, ni ma ki min addu'a, ki mance da shi, in daina tuna shi, in daina kuma farkinsa. Ina jin ciwo idan ina tuna shi. Zan yi miki, zan miki addu'ar, kin ji? Kusan kwana suka yi suna hira, yayin da gwaggwakulu ta gama sanyar mata da gwiwa da nasiha tare da shaida mata cewar ta iya riƙe maraicinta, kada ta ganta cikin wannan daular ta manta da cewar wace ce ita, in bata iya zama da kowa ba ba za ta taɓa samun farin ciki ba. Ƙarshen ta ungulta koma gidanta na tsamiya. Wannan kenan. Karfe 9 na safe, hajiyarmu ta ba da mota direba ya mai da su gida, ta da yi musu 19 ta arziki. Aina kam ta ci kuka har ta gaji. Wannan kenan. Tun da ya dawo gida, ya kulle kansa a ɗaki, ya rasa abin da ke masa ciwo, sai faman juye-juye ke a gado, ko ina babu daɗi. Duniyar ta yi masa zafi, maganganun Hassan ne ke yi masa kuwa a kunne. Lokacin da ya ɗebo masa 'yan sanda suka garkame shi a sel, a inda 'yan sanda suka bar su daga shi sai shi. Idanuwansa a kukkumbure, bakinsa na fidda jini, ya dube shi da ƙyar da cewa, a duniya ina tsoron saba alkawari saboda na san muhimmancinsa. Banda na daɗe da ɗaukar maka alkawari, babu abin da zai hana in sadaukar maka da abin da na fi so fiye da komai a rayuwata, saboda kai ne nai baris, yarinyar da ni kaina na rene ta, na ɗora ta irin tarbiyyar da nake kauna. Duk yadda nake son ta da tausayinta,
da kuma muhimmancinta a wajena, sai na ga cewa kai zaka cancanta da haka, kuma na haƙura da ita ne saboda a gani na kafi ni cancanta ka zama mijinta, don haka ina ji na sadaukar maka da ita. Da kuma a ce na san zaka rasa ta, ba zan juja mata baya a lokacin da kake bukata ba. Yanzu gashi saboda kuskure na rasa Aina'u, ban san duniyar da take ba, na yi da na sani ni da kaina na cutar da zuciyata. Da soyayyar Aina'u zan koma ga ubangijina. Duk yadda ake kai masa ruwan lugude, bai daina maganar cewa magana ɗaya ke faɗa ba. Ban san komai dangane da aurenta ba, ba da masaniya, kuma na yi da na sanin salwatar da soyayyata. Ya kasa fahimtar tsakaninsa da Malam Hassan, wa ya fi buƙatar Aina. Tsananin bugun kofar da ake yi ne ya sanya shi dawowa daga duniyar tunanin da yake, ya miƙe tsaye yana faman haɗa hanya kawar wani mashayi, ko gabansa baya iya gani. Nan ya murɗa ƙofa, Hajjirmu ta kutsa kai asukwane, don lokacin Isham ya zube sharaf akan kafet. To a nan zan tsaya ta cikin shirin Hubban Shadidan, wanda yake zuwar muku daga taskar Hausa Novel TV. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su danna subscribe akan tashar mu mai suna taskar Hausa Novel TV, inda za ku samu zafafan littattafan mu na Hausa masu ɗebe kewa da sa muku nishaɗi. Ni naku a kullum Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bis salam. Kada ku manta subscribe za ku danna akan taskar Hausa Novel TV.